babban malaminmu, Yesu babban malaminmu. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai tsarki, amin. Yan uwana, sau da yawa in mun ji an ce hikima, abin da ke zuwa tunaninmu shine iya yin magana, ko kuma ilimi, ko kuma karin magana. Amma cikin harshen littafi mai sarki, musamman ga mutanen da, ba ita ce hikima ba. Hikima ita ce iya rayuwa, rayuwa mai aminci, rayuwa mai adalci, rayuwar da Ubangiji yake so, rayuwa tare da Ubangiji. Shi yasa a cikin littafin Ishaya, lokacin da ai mana magana da wannan bawa mai shan wahalar nan, shi wannan bawan ya ce, Ubangiji ya bani fahimi, ban kuwa yi masa tayarwa ba, ko in juya in rabu da shi. Na tsiraita ga masu dukana, ban hana su sa'ad da suke zagina ba, suna tsisige gemuna. Cikin wannan karatun, mun ga cewa ta wurin fahimi da Ubangiji ya bashi, ta wurin hikima da Ubangiji ya bashi, ya iya ya zama mutum mai aminci, mai adalci, wanda ya iya ya zabi Ubangiji ko da shike yana shan wahala. A cikin karatunmu na fari, wanda aka ɗauke shi daga littafin hikima, shi marubucin hikima ya nuna mana darajar hikima. Ya ce mana, hikima ta fi masa gadon shari'a, ta fi masa gadon sarauta, ta fi masa daraja da dukan abubuwa. Shi yasa ya fi son ta fiye da arziki, fiye da azurfa, fiye da zinariya, fiye da wadata. Domin hikima daga ita duka alheri suke zuwa. A cikin zabura namu, mun ji shi wannan marubucin zaburan yana addu'a ga Ubangiji domin ya bashi hikima, domin wannan hikiman za ta iya ta taimake shi ta san tsawon rayuwarsa a duniya. Domin in ya san tsawon rayuwarsa, zai iya san cewa duniyan nan ba wai mun zo mu zauna har abada ba ne. A cikin karatunmu na biyu kuma, cikin wasiƙa zuwa ga mutanen Ibraniyawa, wannan shi ya nuna mana cewa kalmar Allah rayayya ce, kuma wannan kalmar Allah ita ce hikimar Ubangiji. Kuma wannan hikimar Ubangiji, wanda ita ce kalmar Ubangijin, ta zo wurinmu har ta zauna tare da mu, kamar yadda shi Yahaya ya rubuta mana. A cikin bishara namu kuma, mun ji game da wannan saurayi wanda ya zo wurin Yesu, ya tambaye shi me zai yi domin ya samu rai. Sa'annan Yesu ya gaya masa abubuwa da yawa wanda ya riga ya yi. Daga baya, Yesu ya gaya masa cewa ya je ya sata duk abin da ya mallaka domin ya zo ya bi shi. A sa'an nan ne shi wannan ya gudu domin ya ji tsoro. Sau da yawa, mu ma muna kamar wannan ɗan saurayi. Mun san cewa Yesu nagari ne. Mun san cewa daga wurin Ubangiji ne duka abu nagari ke zuwa. Amma sau da yawa, muna manta da wannan Ubangijin, ko da shike muna bukatan abubuwa nagari. Mun san cewa daga wurin Ubangiji rai yake zuwa, amma sau da yawa, lokacin da muna neman rai, muna manta da Ubangiji wanda shi ne tushen rai. Sau da yawa muna bukatan hikima, amma mun manta da Ubangiji wanda da gare shi hikima ke zuwa. Yan uwana,
in Ubangiji ya ba mu hikima, hikiman nan za ta taimake mu mu zabe shi, mu yi na'am da shi, mu kaunace shi gaba da dukan abu. Muna son arziki? To, mu zo gare Ubangiji. Muna son hikima? Mu je wurin Ubangiji. Muna son wadata? Mu je wurin Ubangiji. Muna son rai? Mu je wurin Ubangiji, domin daga gare shi duka abubuwa masu kyau suke zuwa. Me ya kamata mu yi? Abinda Ubangiji yana bukata da mu shine mu zabe shi, mu zo gare shi, kada mu guje shi.